shugaban ƙasa, mataimakinsa, ministan tsaro da sauran waɗansu mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan tsaro, duk waɗanda ya kamata mu tuntuɓe su akan wannan mun fara ɗaukar mataki ko mun sama magana gwamnati ta ɗauki matakin da za ta iya yafe wa yaran nan ko zaman da suka yi zuwa wannan lokaci ya kai ya zamanto musu wani horo, an musu wani hukuncin da ya kamata gobe ba za su kara ba. Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban kungiyar Izala ta duniya ma zan ce gaba ɗaya. Akar makalla yi mana ga waɗannan yara waɗanda aka kama a sanadiyar zanga-zangar nan da aka yi a watan Agusta. Shugaba kafin ma faruwar wannan abin da ma kun gana da shugaban ƙasa aka ba da haƙuri cewa kuka yi kira gare su kar a fito to wannan ba shakka shi ya takaita ma fitowar yaran aka samu wannan adadi kaɗan. Yanzu ga shi na an kawo yaran nan kotu ga ka'idojin da aka same za ku ce kan wannan. To alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala bi ihsan ila yawmiddin. Kamar yadda ka faɗa da farko dai wannan abu da ya faru duk mai hankali duk ɗan ƙasa dole ya shiga damuwa kuma ya nuna baƙin cikinsa da damuwan abin da ya faru. Yaran nan ‘ya'yanmu ne, yaran nan yara ne waɗanda ya kamata suna da iyaye suna da jagorori waɗanda za su yi musu magana. Ya sa lura da abin da ya faru lokacin da ya faru muka sadu da shugaban ƙasa muka yi magana da shi don jan hankalinsa kan abin da ke nema ya faru a ƙasa. Shi kuma ya saurare mu sannan ya bukaci mu ja hankalin al'ummar mu musamman al'ummar musulmai domin shiga zanga-zangan babu alkhairi kuma muka fito a kafafen watsa labaru muka yi magana kan a shiga abin da muke tsoron shine irin abin da muka gani ya faru a kotu domin da yaran nan ba su shiga cikin wannan zanga-zangan ba da sun yi biyayya da ɗa'a ga irin maganganun da iyaye suka musu da maluma suka yi musu da ba su waye gari a kotuna cikin wannan hali ba. Waɗanda suka ji irin wannan gargaɗin da nasihan kaga ai ba a gansu a wannan wuri ba. Kenan duk mutumin da ya ƙi jin abin da aka gaya mishi zai kuwa ga abin da baya so. Saboda haka wannan abu da ya faru babu shakka abin bakin ciki ne saboda yaran ba su nuna ɗa'a da biyayya cikin maganganun da aka yi musu ba. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki in ji malam Bahaushe ya masu zama sarki. To saboda haka da wannan abu ya faru dole ne al'umma kuma su ƙara dubawa su ga makomar su waɗannan yaran da abin da ya faru a kotu hankalin kowa dole ya tashi ita kanta gwamnati ba zai yiwu ta zauna haka kawai a ce ga wasu masu laifi sun yi laifi ba a ɗauki matakin da ya kamata a kansu don a hukunta su ba saboda gobe kada masu irin wannan laifin su ƙara irinsa gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah dole gwamnati su ɗauki irin wannan matakai to amma gwamnatin kuma ita kanta a irin wannan lokaci wannan abu ya faru kusan watanni 3 da ya kamata kafin wannan lokaci ta ɗauki matakin da ya kamata ta ɗauka bai kamata kuma a ga yaran nan cikin wannan hali na lalacewa shiga cikin damuwa shiga cikin yunwa shiga cikin tashin hankali duk ƙasashen duniya in ka tafi wanda duk gwamnati ta rike shi tana miki kyautatawa da abubuwan da za ta yi miki ta yadda duk wanda ya gan shi zai ga cewa an kula da shi an yi abin da yi duk wanda ya ga yaran nan ya ga akwai gazawa wurin gwamnati wurin kulawa da su yayin da suke rike a hannun hukuma ya kamata su hukuma ta yi abin da ya kamata don ganin lafiyarsu da abincinsu da wurin da suka zauna sannan idan sun fito cikin ƙoshin lafiya aka ce yanzu ana hukunta su ba wanda ma zai nuna damuwa amma yanayin da suka fito dole kowa ya nuna damuwarsa dole kowa ya shiga cikin damuwa sannan in ba a manta ba ai yaran nan akwai wanda suka zuga su tun farko waɗanda saboda manufarsu ta siyasa ko menene da sauransu a lokacin da suke tsarin nan babu wanda muka ji yana bibiya yana magana an tsare yaran nan kaza saboda watakila babu 'ya'yansu ba wasu makusantansu babu wanda ke magana sai da yanzu aka fito da su a wannan hali sannan aka ɗauki maganganu ana yi ana so a mai da abin ya zamanta kuma siyasa har ma a sanya waɗansu maluma suna waɗansu maganganun da bai dace ba saboda 'yan siyasa na ƙoƙari su yi magana su yi amfani da su don haka muna da kira da ita gwamnati cewa lallai abin da aka yi ba daidai ba ne amma ita kuma ta ɗauki matakin da za ta iya yafe wa yaran nan ko zaman da suka yi zuwa wannan lokaci ya kai ya zamanto musu wani horo ya kai ya zamanto musu ainihin wato hukuma an musu wani hukuncin da ya kamata gobe ba za su kara ba sannan a nemi maluman addini da masana a nuna musu tarbiyya a zaunar da su a yi rehabilitating ɗinsu a ja hankalinsu a nuna musu muhimmancin kishin ƙasa da kuma kaucewa yi wa ƙasa zanga-zanga
da kaucewa yi wa ƙasa tashin hankali ko kuma damuwa. Idan aka yi wannan a samu kuma sana'o'i da za a ba su wanda za su koyi sana'a. Duk mutumin da yake da abin yi da wuya a kira shi a ce ya zo ya yi wani zanga-zanga ko ya rusa ƙasarsa ko ya ƙona dukiyarsa ko ya ci mutuncin wani, bai da lokacin da zai je wannan. Wanda yake makaranta kuma a taimaka masa ya zama to ya yi karatunsa ya ci gaba da karatu, an ɗauki matakan da za a ainihin wato horar da su. Wato wannan dan an yi wannan muna ganin na'am, Sheikh Abdullahi Balalo, wannan ya nuna watakila ba don fitowar waɗannan fayafaye daga kotu ba, da ma wasu sun manta ma ba su san ma an kama yaran nan ba ma kenan. Da ma sun manta da cewa yaran nan suna tsaye, don da ya kamata mu ji suna maganganu a kansu tun wata ɗaya wata biyu a fito kafafen labaru, ina 'ya'yanmu nan ne da aka kama, ina 'ya'yanmu da suke kaza, babu wanda yake wannan. Amma daga bayyanar su yanzu ana kowa da kokarin ya shigar da siyasar sa ciki. Shi yasa ya kamata in aka zo maganan kasa kar a siyasantar da abu, a dubi abin da ya dace a yi wa kasa. Yaran nan ya kamata a ce mawadatanmu, 'yan siyasanmu, kowa an haɗu an tsaya a bayan su a ga cewa an yi musu tarbiyyar da ya kamata. In sun yi ba daidai ba a ce sun yi ba daidai ba, a kama su a hukunta su saboda gobe kada wani ya ƙara. Amma duk abin da zai zamanto an siyasantar da shi to sai ka ga duk wanda ya samu damar ma yake mulki to shi ma za a mishi irin wannan. Saboda haka dole ne mu dubi dokan kasa, mu dubi abin da ya kamata wa kasa, sannan ita kasan kuma ta dubi 'yan kasan, ta dubi halin da suke ciki, ta dubi irin taimakon da ya kamata. Muna kira ga gwamnati ta tsaya tsayin daka, ta ga cewa 'ya'yan nan an tausaya musu, wannan hukuncin zaman kawai ya ishe su, sannan a yi abin da za a yi don waɗanda suke karatu su ci gaba da karatu, waɗanda ba su da sana'a a koya musu sana'o'i, sannan a samu gargaɗi na jan kunne, kowa a nemo iyayensa a ce su kawo iyaye su zo a musu gargaɗi na cewa kan su ƙara don ya zamanto horo gare su kan wannan. Ina fata gwamnati za ta ɗauki wannan shawara, ina fata 'yan siyasar musuma za su ɗauki irin wannan matakai na kallon abubuwa ba kawai a fuskar siyasa ba, a kalli abubuwa a yi adalci. A ƙarshe wato akar bakalla wannan ya nuna fiye da a ce wani ya ce zai biya kuɗi a fito da su, duk wannan ita gwamnati za ta iya ɗaukar matakai mata ya fi musu ko ta yi musu ahuwa kenan. Ai ya kamata wanda zai iya biyan kuɗi ya fidda su kafin a kawo wannan lokaci. Mun ji ya fito yana wannan magana yana neman ina suke, sannan ya ɗauki ɗawainiyarsu, ya ɗauki duk abin da ya kamata. Daidai ne a taimaka musu, amma ba irin wannan lokaci da aka zo ake so wasu 'yan siyasa su siyasantar da abin, su mai da abin haka ba. Ya kamata ya zama to kafin wannan lokaci, in kai kafin wannan lokaci cikin wata biyu uku, in muka ji wani malami ko wani ɗan siyasa yana farfaganda akan wa'annan cewa zan ɗauki ɗawainiyarsu, za mu gyara su, za mu yi kaza, to babu shakka babu siyasa a ciki. Amma irin wannan lokaci da ya zo to kokari ake amfani da waɗansu waɗanda muna fata al'ummar mu su zamanto masu hankali, masu lura, kada ya zamanto an yi amfani da su don cimma burin waɗansu. Akar makalla, duk da na ce a ƙarshe watakila za a yi tsammanin wannan babbar tawaga ta malamai za ta ƙara ko ziyartar shugaban kasa ko shi ministan shari'a Latif Fagbemi, don na ji ya karbi maganar saboda tabbatar da yaran nan sun koma gidajensu. Ai a madadin wannan maluma, a madadin sauran tawaga muna kira ga gwamnati, muna kira ga shugabanni su tausaya wa'annan yara, zaman da suka yi ya zamanto horo gare su, kuma a ɗaukan matakin yadda za a rehabilitating ɗinsu, a gyara su, a mai da su ya'ya na gari. Allah kaɗai ya san amfani da za su yi al'umma in suka gyaru suka zamanto ya'ya na kirki. Gwamnati kanta za ta amfana da su, yayan za su amfana da su, al'umma za su amfana da su, sannan kuma wasu yaran sun ga abin da ya faru da wannan, gobe su ma ba su su aikata ba. Saboda haka in aka ɗauki wannan mataki insha Allah za a samu cikakken zaman lafiya da kuma tausayawa. Allah ya ba da ikon ɗaukar wannan mataki. Amin. Sheikh Abdullahi Balalo, mun gode. Kuma tuni muka fara tuntuban su hukumomi, shugaban kasa, mataimakinsa, ministan tsaro da sauran waɗansu mai bawa shugaban kasa shawara akan tsaro, duk waɗanda ya kamata mu tuntuɓe su akan wannan mun fara ɗaukar mataki kuma mun sama magana da su. Alhamdulillah, Sheikh Abdullahi Balalo, mun gode kwarai da gaske.